Ƙalubalen da muke fuskanta na ɓarayi ne. Ba mu da wani ƙalubalen da yake damun mu irin ɓarayi. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga mu a makarantar Banshekara. Muna secondary school wadda take opposite Barak 52 Montpol. Makarantar da ni ma na yi ta wasu 'yan shekaru da suka gabata daga JS1 zuwa JS3. To yanzu dai mun zo mu ga yadda makarantar ta zama a yanzu. To zuwan mu makarantar da gaskiya mun ga abubuwa da dama wanda muka yi tunanin ya kamata mu sharing ga mutanen da suke waje don su san halin da makarantar take ciki. Ba ma iya kaɗai wannan makarantar ba. Ko kai yanzu da kake kallo na a yanzu haka inda za ka iya komawa baya ka duba makarantar da kai daga dai secondary zuwa primary wadda kai ma ka yi su a baya. In dai a arewa kake ka koma ka ƙara kallon yadda makarantun suka koma a yanzu kai kanka na tabbata za ka ga canjikan da aka samu. To ta wani ɓangaren an samu canjika na ci gaba amma gaskiya na ɗaya ɓangaren gaskiya a fahimtar da na yi sun fi yawa. To yana daga cikin mahimman dalilan da ya sa na yi tunanin cewa ya kamata ne sharing wannan bidiyon ga sauran al'ummar da suke waje wanda suke da ruwa da tsaki wurin ganin cewa za su iya gyarawa ko kuma wanda zai iya gyarawa da kalaman bakinsa, wanda zai iya gyarawa da ajihunsa, wanda zai iya gyarawa da faɗawa na kusa da shi. Duk dai ta ɓangaren da kake ganin zaka iya kawo gyara dan Allah muna son ka yi iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin cewa an samu canji da yanayin yadda makarantun suka zama a halin yanzu. Yanzu sai ku biyo mu ku ga yadda makarantun suka koma a yanzu da kuma yadda za mu yi ƙoƙarin nuna muku bidiyon yadda makarantun suke a da kafin su zama yadda suke a yanzu. Ku biyo mu don ku ga yadda makarantun suke. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani yanzu ga mu da wato mai gadin makarantar a halin yanzu inda za mu yi tattaunawa da shi akan yadda bangarorin gudanar da aikinsa. Allah bai mai sunanka. Ibrahim Mika'ilu. Malam Ibrahim Mika'ilu, muna son ka ɗan yi mana jawabi akan matsalolin da kake fuskanta wurin gudanar da aikinka a wannan makaranta. Gaskiya fi sibilillahi duk wasu masu gadi na makarantu ba ma nan muna da fuskantar kalubale da barazana da rayuwarmu da kayan makaranta a wajen barayi. Ko ba haka ba, saboda muna da karanci wata makarantar duka inda za ka je ɗaiɗai za ka mai gadi ɗaiɗai za ka gani wani wurin ma shine dare da rana. Kaga kamar nan akwai shekarun da suka wuce shekara 5 ni kaɗai na rike makarantar nan dare da rana amma ba mu taɓa samun ƙalubale irin na wannan shekara ba wanda a kullum cikin me ka zo yi cikin dare kake mutum ya fita a guje. A cikin wannan sati cikin wannan wata wallahi na kori ɓarayi ya fi sau 5. Kullum suna ƙoƙarin shiga su ga abin da za su iya ɗauka. Kaga da nan da wannan sto da wannan lab hankali na duk yana nan saboda su ne makarantar. To yanzu kaman da me kake bukata wanda kake ƙoƙarin ganin cewa idan har ka same su za ka iya gudanar da aikinka a kwanciyar hankali. Abin da muke bukata ƙarin mutane ko ba haka ba da mu 6 ne a makarantar nan amma ya kasance ɓangaren gwamnati mutum 1 ya rage ta sun yi ritaya. A yanzu duk girman makarantar nan kai ne kaɗai wanda kake kula da ita? Ni kaɗai ne da daddare, kaga wancan shi kaɗai ne da rana. Wato ku bi kenan, ɗaya da safe ɗaya da rana. Wanda a ƙa'ida kamata a ce kun kai mutum 6 ko 7. Yawwa ko ba haka ba in kana da uzuri za ka iya tafiya akwai wani a wuri. Akwai wanda zai tsaya kula da wurin kafin ya dawo. To yanzu babu. Kai kaɗai kake gudanar da aiki. Ƙalubalen da muke fuskanta na ɓarayi ne. Ba mu da wani ƙalubalen da yake damun mu irin ɓarayi. Yanzu dai kaga jiya ruwan da aka yi jiya. Da aka yi jiya da daddare? Jiya da daddare shine aka zo aka naɗa wannan kafet. Na masallaci kenan. Na masallaci ko ba haka ba. Iya bakin kokari mutum muna bakin kokarin mu. To ba yace mutum zai. Mamar mu ma ake yi